yanzu haka rayuwa take a ce duk abin da mutum zai sai ta social network subhanallah alamarin amsa ne alo na a da Allah fa ok to ba dama za a duba gani saboda Allah ka san yanayin rayuwa canja idan ka bi nan kai can sai ka canja hanya ko kuma ya za a yadda an canja hanya ko an yadda ai ok to shi kenan ai na to yes sorry sai an jima to ba damuwa sorry na ta waya na aji na gani ne wai lafiya mako lafiya ga ne ai kamar wani abu yana damun ka me gani lafiya ta kallo wallahi ba wani abu na wallahi ko kin wani abu daban wallahi can ne dai naga kamar ya dan bude amma na ga nayi ba wani abu jiki ko wannan bango kamar ruwan AC ya bata ka gyara ki kalla mana Hajiya Zainab kenan ikon Allah ta Alhaji Hafiz. Gaskiya ne. Allah ya nuna mana wannan rayuwa. Na ga abin nasu ba dama Allah ya sa ma damshin su. Ko a kawata? Yana jiki. Bari mu ji. Me na sauri haka? Akwai abin da zamu. A da Allah ki zaman kin me haka? Kai dai ka zauna mu ji. To ko za ki je su jira? Ki zaman ki mana. Alhaji. Tashi. Muke? Gudanar da sai ta. Mun ta. Okay. Wannan rayuwar ni ban gane irin tawa. Wannan shi ake cewa bakin ciki wallahi tallahi. In ban da bakin ciki kin zo da mutane me ne kuma sai kun da mutane. Harkan nan dumi a duyu ne. Hajiya zai manyan mata. Kai zi. Haka ake wannan rayuwa? Kin tattare komai ke duk gashi nan harka ta ko ina maza. To, ai harka ne sai da haka. Ko? In kika ce kin rike da to wallahi kin rike gai gwara kin rike su. In kin karba nan ki karba nan ki karba nan mazan ma ba tabbas ne da su ba. Yanzu suna samun wata sabuwar wuciya za su yi. Ba su da tabbas amma dai sai ana a hankali dai fa amma kin san yanda abin da yake ko ba haka ba. Hankali? A hankalin ake yi dama. Allah kai mutuniya ta. Ai shi ke yawwa. Nene. Nene. Ba ki ga me kika ba? Abin ba da kika a ciki ba shi kika yanzu a yanzu. Ka san na ji daɗin ganin ka sosai? Allah. Cin haɗuwa da ta da kai da farko, nan zuciyata ta kasa haƙuri sai na ganka. Allah. To ni kaina dai kin riga na a fili ne na riga ki a zuciya. Saboda abin da yake faruwa ni kaina duk lokacin da na ganki na ji kawai kin shiga rayuwata amma dai kin san a lokacin ba zan iya miki magana ba sakamakon abokin business ɗina. To amma za ki ga a lokacin ina ta kallon ki. To gaskiya shi yasa to kuma sai gashi yanzu ke ma ashe wani abin ya fara a cikin zuciyarki. To? To amma dai abin da nake so yanzu da ke dan Allah wannan abin ya zama sirri tsakanin ni da ke kada wani ya ji wani abu da ke tsakanin mu da ke. Ba na son wani ya sani kin san akwai 'yan sa ido wallahi irin sun madadi mugun 'yan sa ido ne na rantse da Allah kada ki yadda su sani kin ji yawa yanzu kin ga abin da zamu yi kin ga muje da karan mu sai wani abu sai mu kai ni ba ki da matsala da ni kuma kira da matsala da ni
ni abin da nake so da ke duk irin abin da na haramta miki ko na hana ki kiyaye, amma da mutunci na da girma na in ce ki bar kaza ki guji kaza ki koma. To yanzu fa tun ɗazu kake zancen nan kuma na ce insha Allah an yi na farko an yi na ƙarshe. Allah. Insha Allah. To Allah ya sa. Ya waya ki miki ba? Allah wani brother ɗina ne yake karatu a waje shine yake ta kira ni. Dan wanki ko? To ki dauki wayar mana. Hello? Ina jin ka dan uwa. To ya kake? Ai na gaya maka zan baka fa dan Allah ka bari tukunna dai akwai dan abubuwan da nake jira. Yau wato shi kenan za ka ci. To yanzu ke dan Allah da Annabi kin kyauta kenan. Me yasa kike son ki dinga bani kunya? Har a nemo ta alfarma a gurin ki. Ki ce baki da shi bayan kina tare da ni? Me yake so? 400 ne. Ka san yana ta karatu dai haka. Sai 400. To yanzu yaron da yake neman 400 zai biya kuɗin makaranta. Sai ki ce miki sai a ki biya kenan dan baki da shi bayan kin san muna tare. Abinda za a yi akwai zaki bani account number din shi ko kuma tura ta account din ki. Ka sa dai ana wa aika kana da nawa ko? To za a ba da miliyan 1 sai a ba shi. Miliyan 1? Wow, na ji daɗi. Ba wani ba karki wannan damuwa don mentionan na yi wa kai ne. Allah ya bar ƙauna. A yi matsalar za ki ba da haɗin kai. A yi ba abin da zai gagara. Ya aka yi fara da ba ki da mutunci. Kamar ya ban da mutunci ne ba waya. Ba tagiri dan ba komai wanda din na ba. Instagram din na ba da ku dai ba ku abin magana kuma waya ta dan samu matsala amma ai kamar da lambar kin nan kike da shi ne da shi ko ni na riga na yi delete naki. Don me yasa kika yi? To wata ne mana. Shi yasa ne delete naki. Waya ce ta samu matsala. Tsaya ma, me kika sai nan gurin? Kin ga. Ai ni nan nake huta. Haba. Allah. Ina ne office din nan? Gashi na. Kai ka sama. Za mu raka zuwa tun da wurin ba ta da lamba na bane. Mi waya. Okay, to shi kenan. Ba ka ba? Ina alajin zai. Wani muka je ofis na shi. Mana. Ai yanzu na rike shi gam. Allah kawata. Sai yanda ne da shi. Komai na shi, account ɗin shi, komai duk ya tattara min duk yana hannuna sai yanda na juya. Me sirrin haka da wuri-wuri ka ɓata mata ratinta? Ke ki ga wani kallo da ya dinga min bane da makwabcin wallahi ba da na ga wani haka haka yake sai. Ta rasa yadda yake. Ita ma ta gane ai. Me sirrin da ban labari? Ke ma ai ya kamata ki min tambaya. Kin ga ina ta shanawa ina abubuwa ai sai ki tambaye ni. Ya ma kin san da bayani. Tambaye ki ko da dare ina sauri ki gida ne. Kawai yanzu ai ya ma ya san duka dan ya gani. Ya kamata dai kake manta da ni. Ba zan manta da ki. Ki mutume. Abokina, wai dama haka ka san wai rayuwar yariyar nan take? Ba ta jin komai na duniyar nan, komai nata a natse. Da uwar kuɗinta a cikin jakarta tana fito da kuɗi, ta fito da wannan rafa, ta fito da wannan rafa, ana ta jin daɗi. Ni fa ba ƙaramin jin daɗi ne wannan fitar da muka yi da yariyar nan ba. Ba abin da ya burge ni da ita irin yadda ta ciro min wani rafa. Gaba ɗaya na gigice na ga 'yan dubu-dubu. Ta ce in je in bayar sai da na rage nawa. Kawai daga ganin wannan kuma shi kenan sai kanka ya tsawa. A haka ma ba ta yi brog ne fa. To next fita za ga abin da za ta yi. Na san cewa akwai kuɗi lokacin. Allah. Wallahi tallahi. Ni ka san menene? Ni da ma yanke shawaran ma ne ma ina ga shagon nan ma rufe shi zan yi.
to amma kai banda kai gara ne kai zaka ce zaka rufe shagon nan daga ganin sarkin bawa sai miya ke zaki ka taba ganin wanda ya ga daɗi ya tsaya a wahala ai ba zai taba yiwuwa ba ai bai kamata ka ce zaka rufe shagon nan ba wannan jarabta ce da ubangiji kuma Allah zai kawo kwastomomin nan yanzu idan muka samu muka yaga yaran irin matan nan ba su da tabbas ba sai mu samu muka yaga mu dan yi wani investment din business din ko mu ƙara wani abu a nan ko kuma mu ƙara buɗe wani shagon mu dan yi wani ka gane ai alƙa ba ci gaba za ta yi banza zaka ce zaka rufe wani shago ka san menene wani yariyar nan a ina take samun wannan kuɗin ne saboda ni kaga ina jin tsoro fa ban san abin da zai biyo baya ba kai man da kai banza ne kai ka san cewa wannan yarinya da babin da ta samu kuɗi ko wani alaji ta samu gara take wanka yana masifar santa wallahi ma'ana kenan ta mai da shi Isa mu kuma mun mai da ita Isanya ta wanko mu kuma mu wanke ta ba ta ja can mu ja nan shaku sai ga ina yanka na bari jin danyi ina yanka na akwai ruwa a ciki sai ka kin ji abin da na gaya miki to amma na ga kaman baki da duk maganganun da nake gaya miki ba magana da rabu da wancan mutumin da nake tare da shi bata taso ba saboda yana kula da ni duk wasu al'amura na kuɗi sai dai in ɗauka in bawa wani amma ya za a kawai ina tare da shi lokacin rabu da shi kai ni kina bani mamaki wallahi ke kina kula wani babban mutum da Allah yana wani mutum wani dususu da shi kina kula shi me yake miki abin da zan miki wallahi bai sai miki ba amma bana cikin talaucin kuma ina so in kai miki karshe in ma baki nan da dan wani kankanin lokaci ma account dina zai iya koma hannunki da gaske a'a zan iya daukan dukkan ATM dina na baki sai yanda kika yi da abin da yake so ki je ki jira kin ga karshen wai mutum baka ba kenan kin ga da kanki zaki ki to shikenan in dai kana ganin zaka iya mata muna buƙatar kulawa ne ba ni kawai matsala ta kawai ba na son ki kula wani duk abin da kike bukata zan miki zan dauko ATM dina na baki account dina akwai kuɗi a ciki duk abin da kike so ki je ki cira ki da shi kawai abin da nake so ni ina da kishi ba na son na dinga kina kula wani ba illa wannan mutum kar ka samu damu kin yarda shikenan yanzu to kina so na sosai ma gaba ɗaya ka tafi da ni yanzu mu dan je can mu dan sha ice cream sai mu koma an kai ki gida ko to shikenan zuwa gari waya duk kudin da aka kai shi a kanka ya zama na shirme maimakon ka je kai karatun da dace ka je ka shirme yanzu ga shi wannan Suleiman ne tare kuka tafi shi kaga har ya zo da certificate ya nuna mun ba ɗana bane amma da ya kai nuna mun certificate ya gama NYC ne shi na ji daɗi a raina kai ina naka ka san cewa zaka bani hakuri nake tura ma da kuɗi ka san dala 100,000 nawa na kashe akan karatunka waye shigo alaikun salam sakatariya sakatariya kuma ne kuma sakatariya na koma sakatariya lafiya ne ko ya kake wannan baba sabuwar sakatariya kai ne ai ta dan kwambi tana aiki da mu. Inna lillahi. Me ya kawo ka nan? Ko dai in ce me ka kina? Kai zan tambaya. Kun san juna ne? Yanzu kana baba. Ina dan uwana da yake waje din nan yake karatu da ka turo min kuɗin nan ai shi ne wannan din. Dan wanki. Dan wanki dama da shi kike waya kike mun dan wanki wata kin mai da ni mutumin banza kin mai da ni wani gadi dan wanki ba kika ce to wai kai a ina ka san shi ne ma ke ya zaki min irin wannan tambayar ofis din ubana ne ba wannan mahaifina ne mahaifinka babu wannan kuma ina ka santa
Kinga, kada yake ce kuɗin da ke karɓowa daga wurin mahaifina ke karɓowa. Duk kuɗaɗen nan da muke kashewa ne. Abdul. Na'am. Bincike da duka bayanai da muka samu sun tabbatar mana da cewa kai ka kashe Maryam da hannunka. Haka ne? Haka ne, ranka yaɗe. To, gashi yanzu kai da kanka ma ka tabbatar mana da cewa haka ne. To da Allah muna so ka mana bayani wacce hanya ka baka kashe Maryam? Ranka yadda Maryam budurwata ce, muna soyayya da ita, amma ashe ni ne nake santa ita ba ta sona. To amma kai ya aka ka gane ba ta son ka? Illa bai abin a bayyane yake. In muka lura da ɗabi'unta da kuma yadda take al'amuranta tare da ni. Wato ranka yaɗi, wannan labarin da zan baka labari ne na yadda na haɗu da ita da kuma duk abin da ya faru tsakanina da ita. Sannan za ka tabbatar da kanka cewar yaudara ta take saboda tana da wani abu a cikin zuciyarta. To, ina sauraron ka. Wata rana yanzu fa Jamil bani da abokin da ke sama da kai kwata-kwata. Kai kaɗai ne abokina. Na jima da sanin hakan bari, ni ma a duniyar nan bani da kowa sama da ke. Haka ne, ma kuma ya daɗe ko? Yanzu da irin wannan gida. Kamin da gaske. To, shi kenan sai mun yi magana ko? Thank you. Allah kare mun kai. J-boy, J-boy. Allah kare mun kai. To. Kina lafiya? To ya hanya? Ha. Kai kokari. Ha. Irin wannan ƙawata ka. Amma kin san kina da kyau? Nagode. Ga hankali. Me sunanki? Maryam. Maryam. Ah, what a nice name. To Maryam kuma kin zo maka J-boy, laifinka ne me yasa da ta zo baka dauki ruwa ko lemu ka bata ba? Ai zumu ganin ka take ba ma ta lemon take ba. Zumu dan gani na kuma? Ha. To ya za a yanzu? Yanzu dai wuce alami dan sauri muke gaskiya. Sai dai mun ji daga gare ku ko? Ha. Daga zuwa zaki tafi? Bari mu je. To yayi. To na gode ko? Okay. J-boy. J-boy. Me yasa Maryam take da kunya ne?
ya ce da ban ga san mace daga lokacin da kace kana son ta ba ta so ta yi accepting da wuri ta dan jare kuma tana so ko to amma ya kamata a ce a yanzu ta iya sakin jiki da ni saboda hakan zai min daɗi kuma zan burge ta hannu biyu kuma za ta fi karuwa ma da ni. Na mata bayani kai mai gidana ne shi sa take jin kunyanka. Oh, shine dalili? Wato Maryam tana da hankali, tana da nutsuwa. Kuma ina gaya maka za mu mamuri juna da Maryam. A duk lokacin da na ga Maryam kuma na tuna cewa kai ne ka haɗa da ita. Sai in ga duk duniya babu wanda ya kai ka amfani a gurina. Hakan kuma yana min daɗi. Kuma yana sa ni ƙara riƙe ka hannu biyu. Well done. Anyway, ba damuwa. J-boy, ina kawaka take Maryam? Ba ma tare da ita yanzu, amma na sadin da je ma ta zo nan anjima. Wato tunda nake a duniya ban taba haduwa da macen da ta tsaya min a rai. Ta firgita tunanina. Nake so na zauna tare da ita. Ta mallake min duk wani sassa da ke cikin zuciyata irin Maryam ba. Wallahi ina son Maryam. So mai tsanani. So nake kawai yau a ce na mallaki Maryam. Yaya za a yi J-boy? Allah ya taimake ka. A inda Maryam ce ba matsala, an Allah da in ya kokari na an ga ka mallake ta. Idan ku kai min haka, ne maka alƙawarin duk abin da kake so kai ma ka mallaka a duniya. Nuna min shi, in mallaka maka shi. Ko me kake so, nuna min shi da baki ko da hannu. Ka gane yayi? Ba matsala. Sobada. No whatsoever. Assalamu alaikum. Okay. To za mu magana. Thank you. J-boy. Ya akai? Allah lafiya lau. How far? Daidai wallahi. Ai yanzu daga wajen su Maryam nake. Maryam, wai daga fitarka har ka je an gama? Nice one. Jibo ya aka yi? Na ganta na gaya mata komai. Kuma ta ce min ta amince. Ta amince? Wai ba matsala? Ba damuwa. Ta ce min ma an jima ta iya zuwa nan. Wai har an yi an gama? Kwan haɗu? Za ta zo gurina. Jiboy! Wato in dai aiki ya zo gurinka an ƙare. Musamman idan aiki na ne, na san baka wasa da lamarina. Maryam ta zo hannu. Oh, J-boy! Yadda ka faranta min rai, dama ne ya ɗauki alƙawari ɗazu. To ba zan cika maka ba a yanzu. Sai ka ƙaro wasu alƙawarrukan wasu abubuwan da kake bukata gaba ɗaya yau da daddare in gama da su. J-boy nawa! Ba abin da za ka yi ka faranta min rai irin wannan. Maryam ta zo hannu. Nice one. Je ka kawai. Allah ya kiyaye maka. J-boy! Maryam ta zo. Okay, kina bakin kofa?
sai saki. Ya ha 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 la. Yanzu ba na labarin abin da nake so na ji. Labarin da kake so? Saƙona. Ina ce kai ma ka samu saƙona daga wurin Jibo. Na ji saƙon kika. Shi yasa duk na gigice. Na fita daga hayyaci na lokacin da Jibo yake gaya min saƙonki. Na gode da amincewa da kika yi da ni. Sai dai kashi inda gizo yake sakar guri ɗaya ne. Ki bani dama mana in tura a gama magana tun yanzu. Ina son kaɗan bani lokaci kaɗan. Akwai abin da nake shiryawa zan yi. So? Maryam, ba za ki gane ba ne. Akwai abin da akwai karin maganar da Bahaushe yake yi. A fa bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Za ki iya fizge min ba, ki zille yaya zan yi. Karka damu a lokacin da kake so a lokacin za a yi. Karka damu. Sha lemu. Saurin magana. Nakan zamo gaula, wawa, sha-sha-sha. Duk a dalilinki. Ni fa daga ce. Karka damu. Kai ma da sani. Kina so na ma san wane ne yafi? Kanka ka sani kowa kan shi ya sani. Kiran sai da Allah. Sha lemu. Mu canja labarin. Zan turo miki sa an zo. Zai zo ya kawo miki wani sako. Maryam ba faruwar abin ne dace da ke aiki ba. Gane ba me ya dace da ni? Kashe shi ya kamata mu.